Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da wannan lokacin, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku DJ Mansur Aminu a wajen DJ Gasin, kamar yadda kuka sani. Na fito na yi wannan bidiyon ne ba don komai ba sai domin jajantawa abokina kuma amini na wato DJ Gasin bisa rasa lambobinsa da ya yi na cikin waya baki ɗaya. Ina mai jajanta masa, sannan duk wani wanda ya sai yana mu'amala da shi, ga nan nombansa nan na rubuta, zai iya ɗauka domin tuntuɓarsa domin ya samu nombansa. Ina mai jajanta masa bisa ga abin da ya same shi. Allah ya kiyaye kuma ya taƙaita ne, ya kiyaye gaba. Sannan ga masu buƙatar bibiyansa a shafinsa na TikTok account, za ku ga gashi nan shi ma dai na rubuta gashi nan a ƙasa ta gefen nan. Za ku kalli Gaison-01, shi ne handle nashi na TikTok kamar dai yadda kuka sani. Shi kuma na YouTube channel za ku ga DJ Gaison Official. Za ku iya garzaya domin danna subscribe domin samun zafafa da zaran an ɗaura su. Shi kuma wannan TikTok account ne, insha Allah idan kuka bibiye shi za ku na samun update kala-kala fiye da abin da kuke tsammanin za ku iya samu a wajen. Ina mai matuƙan godiya bisa ga nuna goyon baya da kuma damuwa da abubuwan da muke kawo muku na farantawa da kuma sanya ku nishaɗi da kuke. Muna godiya sosai. Allah ya bar ƙauna, ya bar zaman tare. Na gode.